Da wannan take da aka wa lakabi da soma horar da su tun suna ƙanana ya mai da hankali ne wajen canza tunanin yara kan zaman banza musamman a lokacin hutu zuwa masu dogaro da kai. Muna so mu canja tunaninsu daga kullum baba da mama ne za su dinga yi musu komai da komai, su san cewa su ma za su iya nema, za su iya tashi su ma su nema su kula da wasu. Kimanin yara 30 aka zabo domin koyon sana'o'i daban-daban. Yusuf Muhammad Bello, Bala Muhammad an Rabi'atu Nuruddin da sauran yara sun bayyana cewa yanzu sun iya sana'o'in dogaro da kai. Na ce ina koyon yadda ake yin labule, yadda idan na girma idan na yi in dinga saidawa. Yanzu na koya su egg roll ɗin da su drinks da su samosa duk zan iya. Yaran sun sami horo ne na kimanin makonni 2 kan yadda ake yin kayayyakin shaye-shaye da na kwalama, ɗinki, haɗa takalmin sandal da jakan makaranta da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Zango, Bare.